Assalamu alaikum ‘yan class, wannan shi ne darasinmu na yau, za mu tashi a I. Yau kwanan wata 14 ga watan 10 shekara ta 2021. I, aiki, aika, aibi, ainihi, bai, mai, fai, baiwa, maiwa, faiko, faifai, tai, dai, rai, lai, taiki, daidai, raini, laima, kai, gai, sai, nai, kaifi, gwiwa, saiwa, naira, ga jaki kada a bugi taiki. Da aka cire fara kai sai ta ce rai dai. Auki, aure, auta, aunawa, hau, bau, kau, wau, hauka, bauta, kauri, wauta, jau, yau, sau, ƙau, jauje, yaushi, sauƙi, ƙauye, nau, lau, zau, rau, nauyi, lauje, zaure, rauni, sa kai ya fi bauta ciwo, kowa zai ci ɓaure ya daina tona ciki, ba a so ana tuƙi ana waige-waige. So wannan shi ne darasinmu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kaimu.